Salamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu. Barka kuma da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa Top TV. Wata ke kawo muku shirye-shirye dare da rana. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa domin da zarar ka danna alamar subscribe zaka ga alamar makaɗin sanarwa ta fito sai ka danna mana. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode masu sauraro. Allah ya sake sada mu da ku. Salamu alaikum. Muna muku barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa Top TV, wacce ke shiga lungu da sako domin lalaba muku labarai na duniya baki daya. Amma mai sauraro muna neman alfarma a gare ka idan kai sabon zuwa ne, ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Ta haka ne kuma za ku ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki daya. Mun gode. A yau ne muka samu labarin wasu 'yan mata manya wanda at least a yanda za ka iya kiyasta shekarunsu za su kai shekara 22 ko da uku. Abin da mamaki ya sauraro, wane ya kamata a ce suna gidan mazajensu ne, so amma saboda irin buri na rayuwa na yanzu da ake sawa abin ya yi wahala. Watakan abin da yake faruwa ba komai bane ba mai sauraro, illa an kama wa'annan 'yan matan ne dumu-dumu suna yin maɗugu. Ɗaya tana shawa, ɗaya 'yar uwar ta mama. Daga ƙasa kuma idan kaga abin da suke yi, kai abin da ya babu daɗin ji, ba kuma daɗin gani mai sauraro. Sai dai a wannan zamani namu mu ce Allah ya gyara mana, amma dai kam abin ba daɗin ji. Amma mai sauraro idan kana da buƙatar bidiyon nan, ka yi mana comment da number ka. Ta haka ne za ka samu damar ganin bidiyon nan, domin su YouTube suna da doka, ba a ɗora musu abin da ya danganci batsa ko sex, abin da dai zai nuna tsaraici. Don haka sai dai ka ajiye mana lambar ka yi mana kuma lakin, shine da mun gani sai mu saka a cikin group ɗinmu, sai mu sama ma da wannan bidiyo yadda za ka gan shi. Mun gode mai sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba. Mun gode. Salamu alaikum. Muna muku